Sunana Justice Hafsat Ateku, ni ce alƙalin da zan saurari wannan shari'a. Bari na fara da kanki, Malama Maryam. Kin san wannan mutumin? Ni ba zan taɓa ɓata miki lokaci ba, na san shi, muna aiki ofis ɗaya da shi. Ko wani abu makamancin fasikanci ya taɓa shiga tsakaninku? Ni woman police ce. Ya taɓa kani gidan nan mun yi zina da shi. Na san kuma yana da mata. Ban taɓa sanin cewa baki da hankali ba sai yau. Ko baka ba? Useless woman police, matsoraciya. Thank you, sir. Best police officer a hannun mace. Order. Namiji a hannun mata. Visit YouTube. Search our channel. General BNB TV. Press subscribe and then press bell for notification. General BNB TV. We're the best.